Wannan gari na ya da kunya ya ɗauko tarihin nan nasu shine akwai wasu fulani wanda suke mazauna garin kunya ne a ƙasar ɗanbatta, suka zo ainihin kiyo wannan gari. Yayin da suka zo kiyo wannan gari don kula da dabbobinsu, sai suka ɗan yada zango duba da yanayi na gurin kiyo da suka samu a wannan guri. So alhamdulillahi akwai wani wanda suka yi wa kamar shugabanci a tafiyar tasu, wanda ake kiransa da suna harɗo. Wani bafulatani ne ake kiransa da suna harɗo. Shi wannan bafulatani shi ne yake shugabantar wa'annan filani da suka zo ainihin wannan gari suka yi zango don ci gaba da kiyo da kuma kula da ainihin dabbobinsu. To bayan wani tsawon lokaci da suka ɗauka, sai suka ga cewa tunda matafiya ne su, ya kamata su yi ƙoƙari don juyawa zuwa gida can garinsu kenan kunya. Sai wannan harɗo ya ce a'a, shi ba zai koma ba yaya da kunyarsa a nan, sakamakon dausayi na abinci, dabbobi da kuma mashaya ruwa kenan na wannan dabbobi. Wannan al'amari ya sa ya ce yaya da kunyarsa a nan zai zauna, ya samu gurin zama. To shi wannan harɗan shi ne sunansa ya tahi daga harɗo, sai kuma suke kiransa yaya da kunya, sai kuma aka gyara sai suke ce masa ya da kunya. To daga nan aka samu garin ya da kunya. Wannan duk inda ka gani nan, daga baya lokacin Audu Bako da ya gwamna, shi kuma sai ya tunanin me ya kamata ya yi wa mutanen ya da kunya. Shi ne aka zo aka duba tare da haɗin kan dagaci da sauran mutanen gari. Audu Bako ga ya dace a yi dam. Shi ne aka zo aka saisaye guraren mutane, aka ɗebi na gwamnati, aka haɗa, aka tashi dam, kowa kuma sai da aka biya shi kuɗin gonarsa. Wanda wannan hakan shi ne ya saka aka ɗan fuskanci ƙalubalai da barazana da dai ɗan abubuwan da ba za a rasa ba na abin da ya shafi sanyi da sauro. Wannan ne ya sa aka yi yunƙuri, su wa'annan magabata namu suka ga ya dace a yi yunƙuri don a koma sama, inda za a nesanta da wannan harkar sanyi da kuma ainihin wannan sauro a bisa larurori. To a nan ne muka matso zuwa inda wannan gari yake kafe a halin yanzu. Bismillahir Rahmanir Rahim. Ni ne Mamman Sadisu yadda kunya, mai ungo yadda kunya, fuskar gabas. Tun lokacin lawa an muka zo kan yanzu ake yi da ni. An muka zo kan mutala, ni ne mai unguwar gabas yadda kunya. Muna can gangare, sannan muka daga can kuma muka zo nan. Ba wani abu sai sha'anin maraya. Sha'anin maraya ne kawo mana. Da aka tashi muka dawo nan. Saboda dalilin dam kan ruwa ya tadda mu. Ka ji abin da ya saka. Kuma gashi kuma har yanzu muna zaune lafiya, ruwan bai same mu ba. Wannan gari na ya da kunya mai ɗimbin tarihi, yana da anguwanni ne guda biyu. Wannan anguwanni akwai wanda muke kiran ɓangaren gabas ya da kunya gabas, akwai kuma ya da kunya yamma, wanda ɓangaren wannan ya da kunya yamma muke da ainihin unguwar wacce muke kiranta unguwar Gano, duk tana cikin ƙarƙashin wannan yanki na ya da kunya yamma. Akwai kuma unguwa wacce muke ce mata Zarara, tana ɓangaren unguwar ya da kunya gabas. Sannan kuma wannan gari
ina da masu anguwanni guda biyu wanda suke ainihin mataimaka ne ga gudanar da ayyukan kula da al'umma na yada kunya da dukiyoyinsu. A cikin masu anguwannin nan akwai tsohon mai unguwa, Allah ya ƙara masa lafiya, wanda ya manyanta matuƙa, amma dai muna gudanar da aiki cikin nasara da kuma ba da goyon baya ingantacce da ɗansa. A sunan wannan mai anguwa shine Sadisu Baffa, wanda ya yi zamani da kakana kuma ya yi zamani da mahaifina. Alhamdulillahi ni ma gashi har ya zuwa yau muna bugawa. Akwai kuma ɗansa wanda ake kiransa Haladu Sadisu Baffa, wanda da shi ne muke gudanar da duk wani ayyuka na kula da al'ummar ya da kunya da kuma dukiyoyinsu. Sannan a ɓangaren unguwar gabas kenan, sai ɓangaren unguwar yamma, wanda a halin yanzu ina da mai unguwa ɗaya wanda yake wakilta yake kula da ɓangaren, shine Abubakar Hudu Muhammad, wanda shi ma ɗa ne ga tsohon mai unguwa mai rasuwa Alhaji Hudu Muhammad, wanda shi ma kuma muna aiki kafaɗa da kafaɗa, kuma suna bani goyon baya irin yadda ya kamata. Haka kuma ni kaina ina ba su haɗin kai duk lokacin da suka zo da neman wani shawari ko wani haske ko ƙarin haske akan abin da ba su san shi ba ko ya shige musu duhu. Alhamdulillah muna aiki kafaɗa da kafaɗa cikin nasara. Muna gode wa Allah subhanahu wa ta'ala, muna yabo ga fiyayyen halitta shugabanmu Annabi Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wasallam, Allah ya ƙara masa yadda, kuma ina ƙara gode wa al'umma garin ya da kunya. Assalamu alaikum. Kamar yadda a baya mun ba ku tarihin garin ya da kunya da muka je muka gano tsohon garin, yanzu kuma a halin yanzu mun shigo sabon garin ya da kunya, wanda bayan an bar tsohon garin aka zo aka yi sabo. To daman wannan sabon garin da aka yi na garin ya da kunya, mun matso ne kusa da wani asibiti na cutar kuturta, wanda yake duk Afirka an san wannan asibiti. Kuma wannan asibiti wata missionaries su suka gina shi. Da suka zo daman suna samun garuruwa wanda suke da abin nan da dausayi. In aka duba kamar irin su Roni, irin su Tofa da sauransu, duk sun gina irin wannan asibiti. Kuma suna da manufarsu, kuma suna da burinsu da suke so su ci. Domin sun zo ne domin idan kana da cutar kuturta, to za su ce za su yi maka magani ka biya. Idan kuma baka da kuɗi, za su yi maka magani kyauta. To amma burinsu a nan su ja hankalinka domin ka zama Kirista, su cusa maka ra'ayin Christianity, tunda su missionaries ne suka set up. Idan kuka duba ga wani ɗan ƙaramin coci can, wancan cocin shine waɗanda su missionaries ɗin suka fara gina shi, ginin ƙasa ne ma, kuma sun gina shi ne wannan coci a wajen 1913 suka gina shi. Ga can ɗan ƙarami shi ne na ginin ƙasa. Ana tafi da suka ga manufarsu da burinsu yana faruwa, suna ci gaba, sai suka sake gina wani dogon cocin a 1942. Tafiya ne suka ga ci gaban yana ta faruwa, suka sake gina wani a 1900 a baladiyan faɗa turanci 1952, a yi haƙuri. To su wayannan kristoci da suka kamfin ɗin wayannan mutane, wayannan kutare dukka daga gurare aka kawo su, various places, gurare daban-daban aka kawo su, ba ainihin 'yan garin ba ne. To amma da aka kawo su ɗin aka yi kamfin ɗinsu, idan suka warke, idan mace ce sai haɗa ta aure da namiji. Idan aka haɗa su aure suka haifi ɗa namiji, akwai gidan reno na 'ya'ya maza. Ne, bala in kirawo muku wani ma'aikaci, tsohon ma'aikaci ne, ni ma babbana ne. Daman su suke ba mu wannan tarihi domin ya ƙare muku bayani akan akwai gidan reno na 'ya'ya mata da na 'ya'ya maza. Daga nan ya ɗauka ko wannan ne gidan renon, shi ya fi ni sani. Bismillahirrahmanirrahim. Ni suna na Malam Abdullahi Halluru Karaye. Ni mutumin Karaye ne a ƙarƙashin Karaye Local Government.
kuma ni ma'aikaci ne na ma'aikatar wato hukumar lafiya wanda ya kasance daga garin Ɗanbata aka yi min transfer na zo garin Yadikunya a cikin wajen 19 wato wajen 72 zuwa 73. Sakamakon zaman da ne a ainihin wannan guri, Allah subhanahu wata'ala ya nufe ni da ya kasance in gina gida kuma ya kasance in zama mazaunin ainihin wannan gari, kuma yanzu ma na zama ɗan gari wanda ya kasance na ji daɗin zama tsakanina da su, musamman ga mai girma wato ainihin tsohon dagacin Yadikunya Alhaji Lawan Jibrin, wanda ainihin ya bani kyakkyawar gudunmawa da taimako, kuma har kawo yanzu da 'ya'yansu da jikokinsa suna ganin girmanmu da matsayinmu, kuma suna ba mu dukkan gudunmawa wanda ya kasance haka. Kamar yadda mai magana ya yi bayani, ainihin asibitin Bela da kuke jin ana cewa asibitin Bela, ni ma'aikacin asibitin Bela ne, kuma na yi shekara kusan wato 20 ina bautawa wato wannan asibiti. Asibitin Bela ya samu a lokacin wato missionaries, lokacin da suka zo kamar yadda mai magana ya faɗa. To an establishing din wato wannan asibiti a cikin shekara ta 1935. Wannan ya faro a wani dalili da ya kasance wato tsakanin gwamnati da missionary, tunda kun san su missionary asibiti ne masu zaman kansu, saboda haka ba ruwan gwamnati da su, sai dai gwamnati tana ba da wani kyakkyawan wato gudunmawa a duk shekara saboda taimaka musu, saboda a ƙasarsu ne kuma al'umma ta ake taimakawa. To wannan ya taso a dalili sai ya kasance ainihin lokacin da suka nemi wato wani ƙari dangane da irin waɗannan abubuwa, gwamnati ta ce to shikenan za ta yi. To sakamakon haka wani dalili suka hango, shikenan suka ce ma gaba ɗaya za su tashi daga nan garin. To sai aka rufe ainihin wato wannan asibiti zuwa tsawon shekara 2. Gamman ta taking over wannan asibiti a cikin shekara ta 1970, saboda haka ya tsaya da aiki a cikin wato shekara 2. To a lokacin nan su missionary suna aiki ne, kuma ana kiran gurin Yadikunya Leprosarium. In an ce Yadikunya Leprosarium, zunzurutun aikin kuturta ake, babu wani aiki da ake, in kai ba kuturu bane ba za a karbe ka a wannan asibiti ba. To da gamman ta taking over, shikenan sai ta canja sunan, sai ta mai da shi Yadikunya General Hospital. Da ta mai da shi Yadikunya General Hospital a cikin 1970, akwai establishment na gado wajen 183 lokacin da gwamnati ta riga ta karba. Kuma gwamnati ta yi rawar gani kwarai da gaske. Gwamnatin jihar Kano wato dole ne a jinjina musu saboda irin gudunmawa da suka bayar a wannan asibiti. A cikin wannan shekara ta 1970, wannan gwamnati ta yi yunkurin horar da ainihin al'umma iri daban-daban daga cikin ma'aikatan lafiya ma'aikatanta, domin su zo su dinga ainihin kama aiki ko ta halin kaka. Daga haka har mutanenmu suka samu kwarewa, aka kawo yanzu gashi al'ummarmu su ne suke jagoranci wannan asibiti. Wannan asibiti ya rabu wato ainihin wato kusan wato kashi daban-daban. Duk wani abu wanda babban asibiti ake ji da shi, a asibitin Yadikunya ana yin shi. Akwai ɗakin haihuwa na mata, akwai ɗakin jarirai, akwai ɗakin wato gwajin ciki, akwai ɓangaren wato ainihin su kansu mata waɗanda suke kula da ainihin ciki da kuma sarrafa ita mai cikin har zuwa ƙarshen wato haihuwarta. Akwai ɗakin hoto, akwai ɗakin ɗaukar jini laboratory, akwai pharmacy da sauran gurare. Akwai physiotherapy ma, wanda a lokacin shi duk wanda ya samu wata 'yan nakasa a dalilin wato ainihin ciwon kuturta, kai ba ma ciwon kuturta ba, duk ciwon da zai nakasta haka hannunka ya kwandare, to idan ka zo nan zai kasance wato a baka kyakkyawar gudunmawa kuma a miƙar da kai. Bayan haka akwai ci gaba da har kafafuwa ainihin ake yi. In an muka kafafuwan nan yana da wuya ka iya bambanta kafarka ta ainihi da kuma wacce ainihin aka yi maka. Duk wannan gudunmawa ne wadda ainihin gwamnatin jihar Kano ta kawo mana, da ci gaban da gwamnatin jihar Kano take da sha'awa ga wannan asibiti domin ta daɗa bunƙasa shi. To wannan asibiti ya kasance wato asibiti ne wato wanda yake abin tarihi, wanda yake ba za a ta umance da shi ba, kuma duk Afirka babu asibiti wanda ya fi asibitin Yadikunya girma. Yanzu haka ana so ma a mai da wannan asibiti cibiyar wato horar da ainihin malaman asibiti a kan fannin fata. Don yanzu duk asibitin da yake Kano ba wanda ya fi asibitin Yadikunya kwarewa a kan harkar wato ciwon fata, kuma kowa shaida ne ya san waɗannan abubuwa. Ita Bela ta samu asalin suna ne saboda su missionaries da suka zauna akwai wani guri da suka ware ga ainihin mutanensu waɗanda suka yi imani da tsarin da suka zo da shi. To shi ne gurin ake cewa wannan shi ne guri da ake yin baptisma. To kasan malam Bahaushe tun da bai san yadda za a ce baptisma ba, wato ma'ana a tsarkake wanda ya yi imani da ainihin tsarin da suka zo, to wannan guri shi ne sai suka mai da shi suke cewa da shi Bela, maimakon su ce baptisma sai suke kiran shi wato Bela. To kaji yadda ainihin Bela
ta samu wato ainihin wato wannan suna. Amma ita kanta Bela wata unguwa ce a ƙarƙashin garin dagacin ya da kunya, wanda yake ba wani guri ne na daban na musamman ba, area ce dama can al'ummar garin ya da kunya su ne mazauna a nan, gidajensu ne a cikin asibitin nan da gonakinsu da sauransu, sakamakon shigowar missionaries wanda yake a lokacin nan ana cewa bature zaki. Kaga dole in ya zara wato jan idan nan nashi, dole mutanenmu duk inda suka ganshi sai su tarwatse sai su tafi. In ka je Zamfara akwai mutanen ya da kunya anan, in ka je kamar tudun wadar ɗan kade wata wadda ake unguwar Bala duk mutanen ya da kunya ne. In ka je ma nan gabas da wajen Geza da sauransu da sauran garuruka duk mutanenmu sun fantsama, duk kuma Fulani ne masu jajircewa kamar yadda ainihin kajiga wato mai magana kamar yadda faɗa. To kamar yadda kuka je wato su missionaries da suka shigo sun yi tsare-tsare iri daban-daban domin wato inganta aiki na kiwon lafiya, wanda dama can a cikin tsari na kiwon lafiya haka ya kamata ainihin ya tabbata. Akwai kolone daban-daban da aka yi, akwai idan aka zo da ciwon kuturta, idan kai kuturu ne an tabbatar kuturin ne kuma ya kasance baka gani, to akwai bangaren su wato wanda ainihin suka ware dukkaninsu. Idan aka dubi nan gaba za a ga wani gini gashi nan, to nan ne bangaren wato da ya kasance ake ajiye duk wanda yake makahu baya gani, kuma sun providing din services ga ainihin su ma'aikata yadda za su kula da su sosai da gaske. Kuma in mace ta zo tana nan tana da ciki tana da miji aka haifi yaro, saboda sha'anin wato kun san yadda ciwon kuturta yake, don ba a so ta kamu tana haihuwa dama sai a ɗauke ɗan sai a kawo shi gidan jarirai, wanda yake in kuka duba daga nan yamma za ku hangi wato ainihin wato gidaje ga nan ne ake tara yara, wanda yake a lokacin sai dai a sa su a cikin ragaya da sauransu. Kuma suna da shanu, akwai guraren da suka ware ake tatso nono da sauransu, wanda ake ba wato ainihin ƙananan yara suna shan madarar nan maimakon su zuƙi madara ta ainihin mahaifiyarsu, saboda gudun kada su je su zuƙi wato wannan cuta su je su ma su kamu da ita. Wannan shine wato ainihin matakan da ainihin su missionaries wato suka yi, kuma sun establishing din gonaki waɗanda ainihin wato suke nomawa domin shi abincin shi mara lafiya da suke kwantawa a wannan asibiti ainihin daga cikin gonakin nan wato ake samu su. Kuma ana yin wannan biki na noma da kaɗe-kaɗe da raye domin a energizing din wato a sa mutane su harzuka da sauransu, domin ya kasance su ba da muhimmanci akan harkar wannan noma. So kuma guri ne wanda yake kuma akwai quarters na ainihin ma'aikatansu, wanda yake yana daga bayan wannan asibiti can nesa, akwai senior officers akwai kuma junior officers da muka samu wato a wannan asibiti fiye da shekara 40. Duk gwamnatoci da suka zo suna yunkurin wato su ga cewar sun kawwame ainihin area wato wannan asibiti, to Allah bai yi ba sai a zamanin wato Dr. Abdullahi Umar Ganduje shi ne ya zo ya katange wannan asibiti, wanda ya suturta asibitin ya kuma suturta ma'aikatan asibitin, kuma ya tabbatar da ainihin dawwammamen wato ainihin area wadda duk mutumin da ya shiga cikin asibitin ya san ya shiga cikin hurumi na hukuma, kuma duk abin da aka yi mashi ya san wato shi ya je yawa kansa. Jama'a assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Mai magana Kabiru Lawan ya da kunya. Kamar yadda na riga na ba ku tarihi, idan kun duba daga nan hannuna na dama za a ga wasu 'yan gidaje na zana. To waɗannan gidaje su ne ainihin waɗanda daman sabon garin ya da kunya ya tarar da su a gurin, su ne ainihin inda kutare su missionary suka yi kamfin ɗin kutare a gurin. Waɗannan kuma kutare da su missionary suka yi kamfin a nan mutane ne wanda ake ɗebowa kamar yadda mai magana na ba.